danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 10. Ya kama fuskarta da duk hannayensa guda biyun, yana aika mata da wani saƙon kallo wanda a duk lokacin da ya mata shi take dabircewa ta manta tunaninta ta kuma bi duk abin da ya ce mata ta yi. Take hudu bashi ta ratsa ta, zuciya da gangan jikinta suka aminta da gadar zaren da Saddam ya kulla mata. Naji, amma kai ma alƙawarin wannan shine na farko kuma na ƙarshe. Na yi miki alƙawari babe, wannan ma dan kawai mu samu lokacin mu ci amarcin mu kuma more kuruciyar mu. Kin gane ai? Ya wani jagiransa sama ya saka mata makira murmushinsa ta gefen kumatu. Murmushin ta saki ita ma ta miƙe suka wuce ofis ɗin likitan. Saddam ya mishi bayanin shawarar da suka yanke. Shiru likitan yi daga bisani ya ɗago ya kalle shi. Tabbas muna yin wannan aikin amma ba kowa ya sani ba. Kuma aiki ne mai haɗari. Haka kuma akwai buƙatar kuɗaɗe masu ɗan nauyi. Kada ka damu dakta, wannan duk ba matsala bane in dai za a samu biyan buƙata. A take auren Saddam ya saka hannu. Likita tare da masu taimaka mishi suka wuce da je ɗakin da za a murje cikin da ke jikinta. Wani madaidaicin gado likitan ya yi mata nuni da alamar ta kwanta a kai. Haka kawai ta ɗanci zuciyarta na wani irin harbawa da sauri da sauri. Dakewa ta cire takalman kafarta, ta hau saman gadon ta kwanta. Tana kallon yadda ma'aikatan ke kokarin fara gudanar da aikinsu gadan-gadan. Cikin gwanin cewa suke yin komai, haka ya tabbatar mata da lalle zubar da cikin za a yi. No, ta faɗa da ƙarfinta. A karo guda ta miƙe ta warce takalmanta, ta juya tare da bangaji likitan ta fito a sukwane. Sadam da ke zaune ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya na danna waya a kofar ɗakin da aka shiga da ita. Ya ganta ta fito sai wurga ido take, bata bi ta kanshi ba ta wuce da sauri, ta fito haraba asibitin. Inda suka yi fakin ta isa ta buɗe motar ta zauna, zuciyarta na wani irin bugawa dam dam. Take wasu zafafan hawaye suka kwace mata, ta fara rera kuka tamkar za ta cire idanunta. A wani bangare na zuciyarta ta fara kukantar soyayya da Saddam yake yi mata. Yayin da ta wani fannin ta fara zargin ko tana dauke da wani mugun abin ne a tattare da ita, wanda yasa Saddam baya son haɗa zuri'a da ita. A haka ya iso wurin, ya zagaya ta inda take ya buɗe motar. A lokaci guda ya duka gabanta, ya marasa ta inda zai fara magana saboda yadda yake ji a zuciyarsa tamkar ya kwarfa mata mari akan irin wannan shirman da ta yi mishi. Da kire yake iya daga ido ya kalle ta, domin tun da ya gane tana da ciki yake ganin gaba ɗaya ta canja mishi. Har wani muni yake ganin ta yi. Haka kuma yakan ji tashin zuciya idan har ya daɗe yana kallon ta. Me yake nufi da kika zo nan kina yi wa mutane kuka? A galabaice ta ɗago ranannun idanunta da suka ƙara fitowa waje. Hawaye na kwarara take kallon sa. Ba zan iya aikata wannan mummunan aikin ba Saddam, wanda ne ma na gujewa iyayena ya isa haka. Ba sai na saba wa mahalicina ba kuma kai haƙuri ka tashi mu tafi. A take idanunsa suka canza launi, wani hayakin bala'i ya fara tashi a cikin kansa. Barasar da ke cikin kwakwalwarsa ta motsa lokaci guda. A bala'ince ya miƙe tare da buga saman motar idanunsa a waje ya ce, wannan shirme ne, me yake nufi kenan? Ni ka zauri zaki haifa maɗa? Da wasa kike, tun muna mu biyu ki fito mu je kawai, tun baki gane irin tashin hankalin da taurin kanki zai haifar ba. Tashi mu je. Kallon shi take a tsorace, anya wannan ka zauranta ne? Wannan sarkin soyayyar mai cewa zai kula da ita da duk wani farin cikin ta? Wannan ɗan kyakkyawan saurayin da bata taɓa ganin kamar sa ba, wanda kalaman shi suka sanya ta faɗawa dumu-dumu a soyayyarsa, shine zai ke neman juye mata? Yake neman komawa wata halitta ta daban mai ban tsoro? No, wannan ba Saddam ɗina bane. Oh, mamaki kike yi ko? To zan iya yin abin da ya faka matsawar kika bijirewa abin da nake so ki. Fito daga motar nan tun ban daga ki sama na shigar da ke ciki ba. Wannan karan tsoron da ke zuciyarta ya gama bayyana a saman fuskarta. Kafafuwanta ta nade, ta haɗe su da kanta da hannuwanta ta takure a kujerar. Hawaye na kwarara wannan bin wani, ta fara girgiza kai. Please Saddam ba haka muka yi da kai ba. Ni ce fa bibinka, je ɗinka mai ƙaunarka. Please ka taimaka ma bibin da ke ciki na wanda bai san komai ba. Ka dubi soyayyar da nake maka yi haƙuri ka bani na haife shi. Ina son shi wallahi, ina son shi Saddam. Da kuma barkewa da wani irin kuka wanda ya sa wasu daga cikin mutanen da ke wurin suka fara taruwa suna kallon su. Hannun Saddam ya sa ya sosa cikakken gashin gidansa, sa'ad da ya juya ya wurga mutanen da suka fara taruwa mayin idanunsa. Uban me kuke kallo ne? Sumsum suka fara darewa, wasu na gulma su, wasu kuma suka dan matsa gefe suna ci gaba da kallon su. Yayin da shi kuma ya juya yana kallon ta. Daga ƙarshe ya duka ya dago ta gaba ɗaya a yadda take a dungunan zai shigar da ita ciki. Ihu ta saka tana zillewa, da kyar ta kwaci kanta daga hannunsa, ta koma da gudu ta shige mota tana wani irin kukan zuci, wanda babu hawaye sai dai ajiyar zuciya. Bai ƙara gigin ɗaga ta ba, hannuwansa ya yarfa, sannan ya zagaya ya shiga motar, ya ja da saurin bala'i ya fita daga gurin. Wani irin mahaukacin gudu ya dinga yi tamkar wanda aka sallamo daga gidan mahaukata. A kofar gidan ya yi fakin, ya fito ya zagaya gefen ta ya buɗe. Zaune take ta haɗa kai da gwiwa, kuka kawai take yi. Ya sa hannu ya dimƙina ta hannun suka wuce cikin gida. A falo ya zaunar da ita, sannan ya koma gefe ya zauna, idanunsa sun koma tamkar garwashin wuta saboda bala'i. Zuciyarsa kan ba zai iya tantance abin da yake ji ba, illa wani abu da yake bujuro masa dangane da ji. Jamila, bata daina kukan ba, haka kuma bata kalle shi ba. Bai damu bai ci gaba. Kin san Allah, idan kika ce ba za a zubar da cikin nan ba sai dai ki nema abin da kika haifa wani uban ba dai ka zaura ba. Sororo ta dago ta sauke idanunta a kansa. Me kake nufi Saddam? Wa nake da shi bayan kai?
Ina kuma zan je neman wanda zai zama uban abin da ke ciki na? Wannan ba damuwa ta bace, matsalar ki ce ke da abin da yake cikin ki, saboda ni ban shirya zama uban kowa ba. Ke idan baki sani ba ma ki sani, ba ni da burin haihuwa kwata-kwata a rayuwata. Dan haka zaman lafiyar ki a tare da ni shine ki tashi mu koma a zubar miki da abin da yake cikin nan. Idan ba haka ba sai kin gwammace zaman kurkuku akan zaman gidan nan. Dan ni ba zan iya zama da mai ciki ba. A'a dan Allah da wasa kake ka zaure. Wai ka san da wa kake maganan nan? Wace ce kuwa wacce ta wuce Jamila? Ki bi abin da nace kawai shine zaman lafiyar mu. Anya kuwa kai ne sadan ina da na sani? Anya kana kaunata kamar yadda kake faɗa a baya kuwa? Wani mugun haushin yadda take maganan ma yake yi, daga ƙarshe miƙewa kawai yayi, ya sai ta yatsan shi akan ta. Ki ni fa ba mahaukaci bane. Duk abin da ne kuma ina cikin hankali na. Ba wata maganar shirme na tambaye ki ba, dan haka da ke kawo min iskancin banza a wurin nan. Ki yi abin da nake bukata shine rufin asirin ki. Rashin yin hakan kuwa ba zai jawo miki komai ba illa azaba, dan ni bana ɗaukar raini ko kalila. Yana gama faɗa haka ya juya ya fita ya bar gidan gaba ɗaya cikin wata irin azaba da yake ji a zuciyar da ke kwance a tsakanin kirjinsa. Ido ta bi shi da shi, mamaki sosai shimfiɗa a saman fuskarta, har kuma yanzu ta kasa gaskata abin da kunnuwan da suka je mata. Bata ɗauke idanta ba har sai da ya ɓace maganinta, sannan ta ɓarke da wani irin kuka tun ƙarfi, amma Sadam koyewayenta bai yi ba, haka ya sa kai ya fice daga gidan baki ɗaya. Sai da ta yi kuka mai isarta, daga bisani amai ya taso mata, da gudu ta miƙe ta wuce toilet ta dinga kwara shi, tamkar za ta amayar da hanjin cikinta. A galabaice ta fito ta kwanta akan gado, har yanzu ta kasa daina mamakin Kazauri. A zuciyarta ta gama yanke hukunci kan ba za ta taɓa zubar da cikinta ba. Ta tabbata a hankali Sadam zai fahimce ta, har su samu damar daidaita tsakaninsu. Yunwa da ta addabe ta ne ta sa ta fito ta wuce kicin ta ɗora abinci, har ta yi ta gama Sadam bai dawo ba, kuma yau ba ranar aiki ba, shi da baya fita ko ina in har weekend ya kama. Tun tana zaune a falo har ta kai ta shingida, ƙarshe bacci ne ya ɗauke ta, har kuma lokacin bashi da niyyar dawowa gidan. Misali 11 na dare ya fakin ɗin motar shi, wanda ikon Allah ne kawai ya kawo shi gida, saboda irin mayan da yake ciki. Gyara tsayuwar motar yi, sannan ya kwaso kuɗin da ke zuba gefen kujerar da yake, ya tattaro doguwar rigar shadda da ke jikinsa ya zuba kuɗaɗen, wanda da alama a cace ya samo su. Ya saka wayarsa da makullin motar ya fito, ko motar bai tsaya rufewa ba, ya tunkari kofar shiga cikin gidan. Motsin shi ne ya farkar da ita, ta miƙe zaune, sai dai ba ta ganin komai. Tafiya yake shi ma ba tare da ya san inda ya dusa ba, saboda tsabar duhu da ke falon. Bai ankara bai ci karo da hannun kujera, take ya baya zube a daidai lokacin da aka kawo wutar nefa. Hakan yasa ta miƙe cikin sauri ta isa wurin. Kafin ta yi yunƙurin taimaka masa tuni ya kai ƙasa. Kuɗin da ke cikin rigarsa suka watse. Sai dai ya kasa tsina naman kansa komai saboda yanayin mayan da yake ciki. Ganin yawan kuɗaɗen da suka tarwatsa a tsakiyar falon yasa ta kwalo ido waje. Ta fara tambayar kanta inda ya samu maƙudan kuɗaɗe har haka. Da sauri ta matsa gaban shi ta kama hannun shi ta miƙar da shi. Haka yake binta da kallo tamkar yau ya fara ganin ta. Ta wani bangare kuma yana ƙoƙarin tuna wani abu, amma ya kasa tuno ko menene. Warin da ta ji a jikin shi irin nan ne yasa ta yi saurin ture shi, ta ruga ciki saboda amai da ya ci karfinta. Faɗuwa ya yi sharaf, da ke fara wasu surutai, idansa a rufe bai ma san abin da yake faɗa ba har bacci ya gaba da shi. Sadam, mene? Da Allah kada ki takura ni malama. Yayi magana cikin maye mai haɗe da gigin bacci. Ka tashi kaji magana zami. Shiru bai ko amsa ba, haka kuma bashi da niyyar motsawa. Hannunsa take ta jijjigawa, amma Sadam bai san duniyar da yake ba, banda surutai marasa kan gado, babu abin da yake yi. Kukan da ce ta saka ne saka shi bude ido a firgice, sai dai ya kasa fahimta abin da yake faruwa. A haka ya koma ya ci gaba da baccin shi, ita kuma ta ci gaba da wani irin azababban kuka mai wani irin zafi da takeici. Wai wannan mijinta ne masoyinta abin alfaharinta? Ya zata da irin wannan munanan ɗabi'un da Kazaure bullo mata da su? Ya zata da san zubar da cikin da yake wanda hakan ne kawai zai dawo musu da farin cikin su? Shin za ta amince ne ko don su ci gaba da jin daɗin su ko kuwa za ta daina cikin ne? Wataƙila wannan ita ce kaɗai damar da za ta samu a doron ƙasa. Da wannan shawarar ta fi gamsuwa, ta shafa hawayenta. Ba zan zubar da ciki na ba, ta yi magana da hannunta akan marata tana shafawa, yayin da wasu sababbin hawaye suka ci gaba da kwarara kamar an buɗe famfo a fuskarta. Miƙewa ta fara jin shi, a haka har ta shiga da shi ɗaki bai ma sani ba. Hannunsa ta fara bubbugawa, Sadam ka tashi ka hau saman gado. Ƙaƙarin amai ya fara yi, ɗaguwa da zai yi wanke mata gaba ɗaya jikinta da aman giya mai bala'in wari. Ihu ta saki tare da ture shi daga jikinta, ta wuce toilet ta ci gaba da kuka. Ta gama gyara jikinta ta fito, shi ma ta cire mishi kayan, don ya gama birgima a cikin aman da yi. Ta bar shi daga shi sai singileta da boxers, sannan ta miƙar da shi da kyar ta fara ɗora shi a gadon. Sannan ta tallabo ƙafafuwan ta daidaita mishi kwanciyar, kafin ta zauna ta tsira mishi ido. Hannuwanta na tallaɓe da fuskarta, tana tunanin yadda rayuwa ke shirin juya mata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Bai tashi ba sai 10 da wasu mintuna na safe. Da kyar yake buɗe ido, sa'ad da ya sauke su akan je da ke zaune ta rafka tagumi, ta tsira ma allon gadon da yake kwance ido. Sai dai a zahiri ta faɗa wata duniya ce ta daban. Miƙewa zai isa gabanta, nan ya tana cewa tana ɗauke da ciki. Take zuciyarsa ta fara tashi, ya haɗe da canza akalar tafiyarsa zuwa toilet. Tana nan zaune har yayi wankan sa ya fito, ta tashi ta ɗauko ɗan ƙaramin tawul za ta fara goge mai jiki, amma ɗaga mata hannu yayi. Dakata da Allah. Me yasa? Aiki na ne fa. Nace ba na so, ko zaki min dole ne? Baya dai ta koma inda ta tashi ta zauna, tana kallo ya gama shirinsa. Ya fara neman makullin motar shi, amma bai gani ba, ba shi kuma da niyyar tambayar ta. Ƙofar fita ya dosa, cikin ƙarfin hali ta miƙe ta tare ƙofar. Ba inda zaka je Sadam. Ugun sai kama fuskarsa babu annuri yake kallanta a wulaƙance. Saboda sai ka faɗa min gaskiyar abin da kake ɓoyewa. Me kenan? Ka fi ni sani ai. Ashe dama da kace an baka giya a wurin dina ba gaskiya ka faɗa min ba? Me yasa kake son ka fara azabtar da ni ta wannan hanyar?
Ka tuna cikin nan fa ba ni ne wa kaina ba, kai min shi Sadam. Menene laifina ko laifin abin da yake ciki na? Ai dan saboda na san ni ne cikin shi yasa na ce mu je a zubar. Amma ke kin gwada min ban isa ba ko? To ina mai yi miki albishir da rayuwar kunci da zaki ci gaba da fuskanta daga nan har zuwa lokacin da zaki canja shawara ki zo mu je a cire abin nan. Wasa kake yi Sadam? Wai har rayuwar ta mu ta kai ga haka? Duka me muka fara a cikin rayuwar auren da har zaka bujuro mu da wannan halayen? Haba Sadam, ka tuna cikin nan kyauta ce daga Allah fa. Kuma akwai dubunmu da suke nema ba su samu ba. Ka je kai tunani, na san lokaci zai zo da zaka gane gaskiyar abin da nake faɗa maka. Amma ba zan taɓa zubar da cikin nan ba wallahi. Da kyau, zaki ci gaba da rayuwa a ugubance kenan. Sannan da yake magana rayuwa aure, an gaya miki abin da ke gabana kenan, aure da tare iyali, ni ka zaure? Ke ma kin san ban yi kama da irin mutanen nan ba. Da farko na yi tunanin tunda kika biyo ni to zaki bi duk wani umarni na, amma tunda haka kika zaba, a sannan zan fayyace miki kowane ne ka zaure. Sannan tun asali da kin bi shawaran mahaifinki da baki faɗa tarkon iri na ba. A da na yi tunanin zan iya hakura da wasu ɗabi'u nawa saboda ki. Amma yanzu na gane ke ɗin kowace iri ce. Na gane taurin kai shine abin da ya kawo ki inda yake a yanzu. Ina so ki sani, ko da idanuwanki za su faɗo ƙasa saboda kuka, ba zai rage ni da komai ba. Shan giya kuma da yake magana, dama ke ce baki sani ba. Ki ba ma shi kaɗai ba, abubuwa da yawa, don babu hali na guda ɗaya da mahaifinki yi miki ƙarya. Ni ɗin da ni ne wannan Sadam ɗin da babban ke zayyana miki ɗabi'u da halaye na. Ba na hanyar wuce. Kuka ta fasa ta cakuma rigar shi. Ka ci amana ta Sadam, ashe dama ba suna kake yi ba kasa na wulaƙanta iyayena saboda kai, ba zan taɓa yafe maka ba, ka cuce ni, ka ci amana ta. Kina hauka ne? Saka mu riga da Allah, ke wawuyar wani gari ce? Ni na ce miki ba na son ki? Idan har za ki bi shawarar da na baki, za mu ci gaba da rayuwar mu yadda muka fara ta. Amma idan taurin kanki hana wallahi kin ji na rantsi, ke da kanki za ki fahimci irin gingime min gibin da kika yi wa rayuwarki. Ya kwashe rigarsa ya koma ciki ya canza ta, dan ta riga da ta ci kwikwi. Ya wuce ya kwashe kuɗinsa da makullin motarsa, ya ɗauki wayarsa ya fita ya bar gidan. Yadda yake buga kofar tamkar zai balla ta ne yasa da yawa daga mutanen da ke cikin harabar gidan suka farka, har ma wasu suka farfito domin gane ma idanuwansa abin da yake wakana. Je da ke zaune ta ci kuka ta gode Allah, har ma idanun da sun fita daga ainihin kamanninsu. Tana jin shi amma ta yi firis da shi, har sai da ta ji surutun mutane ya fara tashi. Sannan ta miƙe ta isa bakin kofar ta zare jamlam ɗin da ke jiki, ta buɗe kofar ta dawo ta zauna kujerar da ta tashi. Yanayin da ya banko kofar ya shigo ya kuma mai da ƙyauren ya buga, shi ya tabbatar mata da yau ma a cikin mayansa ya dawo. Kanta ya gadan-gadan ya daga hannu zai wanka mata mari, ta yi saurin miƙewa ta ja da baya, inda ya faɗa kujerar da ta tashi yana nuna mata yatsa. Wani irin iskanci ne haka kina ji ina buga kofa ba za ki buɗe ba? Shiru kawai ta yi bata da ya amsa shi, hakan ya sa ya tashi ya isa gabanta, tare da sa kafa ya kwashe ta zube ƙasa. Menene dalilin ki na rufe kofa? Ina magana kin tsare ni da ido kamar na mayu. Hannunta take murzawa saboda azaba domin akan hannun ta faɗa. Ta miƙe tana yarfa hannun ta ce, an rufe ɗin, idan akwai abin da za ka yi sai ka yi. Domin ban ga dalilin da zai saka tafi yawon shaye-shayen ka bane kuma ina nan kofa a buɗe ta yadda wani zai shigo ya kashe ni tun na san kai ba damuwar ka bace. To dama ni me zai dame ni? Kada ki kin kawo min raini a nan fa, don wallahi yanzu zan fata-fata da bakin ki. Na yi din Sadam sai dai idan kashe da zaka yi ka kashe ni, wannan wani irin bala'i ne. Ta fashe da wani irin kuka, ga hannun da sai azabar daɗi yake mata. Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya ya shige ɗaki ya kyale ta. Juyawa ta bayan shi ita ma, ganin ta shigo ɗakin yasa shi ma ya nemi wuri ya zauna yana kallon ta. Bata damu da shi ba ta fara rage kayan jikinta ta canza zuwa wasu, inda shi kuma ya miƙe a fusace zuciyarsa har wani tafasa take. Ya rintsa idanunsa don baya son kallon halittar ta yanzu. Lalla malama kuwa shi kayan ke fita daga ɗakin nan tun ban tattaka ki a wurin nan ba. Bata tanka masa ba, haka kuma bata daina abin da take yi ba. A zuciya isa gaban ta ya bincike hannun ta ya wurgar da ita a kofar ɗakin. Sannan ya dawo ya buɗe wardrobe ɗinsu, ya dinga kwaso kayan ta yana watsar da su a tsakiyar ɗakin. Daga ƙarshe ya sa kafa ya kwalla da su, wasu kuma ya kwasa ya watsa akan saman fuskar ta. Daga yau sai idan kika ƙara gigin zuwa kusa da ɗakin nan wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Wawu ya kawai. An gaya miki zan iya ƙara haɗa gado da mai ciki ne? Mikiwa dai tana gyara zanin jikinta, cikin takaici ta fara takawa zuwa inda yake, tana nuna shi da hannu, yayin da hawayen da suka ci gaba da gangarowa wani na fin wani. Amma ka cika butulin Sadam, maci amana wanda bai san mutunci ba. Ni za ka watso maka kaya waje don saboda baka da mutunci ko? Hannunsa ya dunkule kaiwa bakin da naushi, idanuwansa har wani rufewa suke saboda tsabar bala'i. Ni ke cewa mara mutunci? Ke kin san da wa ke magana kuwa? To zan gwada miki cikakken rashin mutunci yanzu nan. Ba wai sai an jima ba. An faɗa maka ɗin wanda bai san darajar mutane ba. Ta juya da sauri za ta shige ɗaya ɗakin, amma ya saurin kama gashin kanta da ƙarfi, ya juyo da ita tana fuskantar shi, sannan ya sa ƙafa ya kwashe ta faɗi. Bai bar ta haka ba sai da ya ƙara yin ƙwallo da ita, sannan ya nuna ta. Idan ke ta maki rashin kunya to ki sani ni ba a yi min ƙyale. Idan kuma kin cika cikakken mara kunya gobe ma ki ƙara. Ni ma ba zan taɓa gajiya da azabtar da ke ba. Ya ƙara hankaɗar da ita, sannan ya juya ya shige ɗakin ya mayar da ƙofa ya rufe. Kuka ta dinga yi mai cike da dana sani da nadama, ta kasa motsa ko da yatsunta ne. Tunanin rayuwar da ta jefa kanta kawai take yi. Wani abu da ta je yana bin kafafunta ne ya sanya ta kurma wani irin ihu, domin azatanta cikin jikinta ne ya zube. Da sauri ta shiga ɗaki ta kunna fitila, ashe fitsari ne ta saki saboda azabar dukan da Sadam ya yi mata. Hamdala ta yi tare da shafa mararta, a haka ta shiga toilet ta gyara jikinta, har kuma yanzu bata daina zubar da hawaye ba.
Haka zaman da sai ya ci gaba da tafiya, jiya tana cikin ukuba da azaba kala-kala daga wurin Kazauri. Har cikin ta ya girma, ya fito sosai, amma Saddam bai daina kuntata mata ba. Asali ma bai taba jin zai iya tausaya mata ko da zuwa gaba ba. Ƙarshe ma daina zaman gidan yayi. In ya ga dama sai ya tafiya sai ya kwana 5 ba tare da ya san halin da take ciki ba. Yau ma kwanan shi 3 kenan baya gidan, ba tare da ta san inda ya nufa ba. Ga ciki ya girma, haihuwa na iya zuwa cikin kowane lokaci, inda ko riga kwaya ɗaya Saddam ba shi da niyyar saya ma bebin. A kullum ta mishi magana bai damu da lura da ke gabanta ba, zai bibbige mata baki. Ya ce ta nemi uban bibin ya saya mishi kaya. Tunda ta tashi yau take jin wani irin yanayi a tattare da ita, take wata dabara ta faɗo mata. Hakan yasa ta miƙe ta haɗa kayan ta cikin ɗan madaidaicin akwati. Ta rufe ko ina na gidan, ta fito ta tare tazi ta shiga. Gidan Sheikh Malam Gwani ta dosa, duk da ba wai za ta iya ganewa ba, domin rabanta da gidan ta ranar da aka ɗaura musu aure. Cikin ikon Allah ta samu mai tazi ɗin ya san unguwar, amma duk da haka sai da suka sha tambaya sannan suka gano gidan. Bayan ya sauke ta ɗauki jakarta ta wuce ciki, kai tsaye faɗin Malam Gwani ta dosa, inda ta same shi zaune yana karatun Alƙur'ani mai girma. Da sallama ta isa, ta sami gefe ta zauna. Sai da ya kai aya, sannan ya rufe Alƙur'anin ya yi addu'a ya shafa, ya juyo yana kallanta. Ina wuni malam? Lafiya lau yarinya, daga ina haka? Hawaye ne suka kwace mata, domin ita kanta ta san ta fita daga hayyacinta, yadda ba lalle bane wanda ya santa a baya ya gane ta a lokaci guda. Lafiya dai? Magana Shaguni ta katse ta. Jamila ce, ta yi magana cikin shekar kuka. Jamila? Wacce muka taɓa zuwa nan tare da Faisal. Shiru malam ya yana nazari, daga bisani ya tsaye da idanunsa a kanta. Tabbas an yi haka. Jamila ina mai gidan naki? Har ta buɗe baki za ta zayyana mishi komai, sai kuma wata zuciya ta gargaɗe ta. Hakan yasa ta shafa hawaye da ta gyara zama sannan ta fara magana. A wurin aiki ne aka tura su Lagos domin yin wasu aiki na 'yan kwanaki. To ka san bamu san kowa ba a garin nan. Shi ne ya ce in zo nan in zauna saboda halin da nake ciki. Dan kada in zauna a gida ni kaɗai babu mataimaki. To masha Allahu, wannan ai ba abin kuka bane Jamila. Nan ma ai gida ne. Babu wata damuwa. Haka yayi daidai da kuka yi wannan dabara, tashi mu je ciki. Ta miƙe ta ɗauki jakarta, malam yayi gaba tana biye da shi zuwa cikin gida. Bangaren Hajiya Mala uwar gidan Malam Gwani suka dosa, kasancewar nan ne inda ta taɓa kwana a farkon zuwan ta gidan. Bayan sun gaisa Malam yi mata bayanin ji, sai a lokacin ta gane ta. Ba a samu matsala ba, dattijuwar ta amshe ta hannu bibbiyu tare da tausayawa halin da take ciki. A nan Malam ya fita ya basu, yayin da Hajiya ta shigar da ita ɗaki, ta sa aka kawo mata abinci mai rai da lafiya. Bayan kwana 2, tun da ya shigo harabar gidan ya hangi gate ɗinsa a kulle, bai iya gaskatawa ba, sai da ya isa gurin ya ganshi a gargama da katon kwado. Fakin ya fito ya dumfari wurin, tabbas abin da yake faruwa kenan. Gashi ba shi da safiya mukulli balle ya bude ya shiga. Ina yarinyar nan ta nufa? Yayi magana a tsawace, sai dai ba shi da amsar tambayar. Haka ya koma cikin mota ya kwantar da seat, yake shingide yana jiran ya ga inda za ta bullo. Wasa har la'asar babu je babu bayanin ta. Cikin kuna zuciya ta da mota ya fito yana tunanin wurin zuwa. Ƙarshe da ya juya motar ya dauki hanyar Shehu Lamini zuwa Kyarmi Park. Ko ba kuma ya kalli tsare da namun daji ya samu kwanciyar hankalinsa. A wani bangare na zuciya sai na kiyasta kala azabu da zai muje idan ya dawo. Gudu ya ci gaba da yi sosai, zuciyarsa na wani irin tafasa, har ya isa wurin yayi fakin. Ya fito da katon tabaran shi ya dora. A hankali ya fara bada takun fadi, yana takawa a gadarance. Ya isa ya siyi tiket sannan ya shige ciki. Yanayin wurin kadai ya tafiyar da bakin cikin shi cikin dan lokaci. Yana jin wani farin ciki na mamaye dukkan wani lungu da sako na zuciyarsa. Ya dauki kusan awa ɗaya nan yana kalle-kalle. Sannan ya fito ya bi wata hanya da ya ga mutane da yawa suna bi, wanda mafi akasarin su fararen fata ne mazauna kasar mu. Wani tsauni mai tsawo yake hangowa, ya ci gaba da tunkarar wurin. Nan ya tadda wani signboard inda aka rubuta Mandara Mountains. Zubi da tsarin gurin sosai ya ƙayatar da Saddam Kazauri, ba kaɗan ba, har ya rinka jin tamkar ba a Najeriya yake ba. Kasancewar da rana ta yi ƙasa tana so ta faɗi, ta yi jaja da kuma yadda halittar dutsen ta ƙawata wurin. Sai abin ya bada wata irin siffa ta daban mai daɗin kallo, ta da wani irin kyau wanda ya fi gaban misali. Nature is beautiful, ciwon Saddam a bayyane. Yayin da ya matsa kusa da wani mutum ya mika masa wayarsa. Dan Allah malam ka ɗan yi min hoto mana. Oke ba damuwa. Mutumin ya amshi wayar shi kuma ya gyara tsayuwarsa. Mutumin ya saita ya kashe mai hoton da ya daɗe bai yi irinsa ba. Godiya ya mishi ya amshi wayar, ya ci gaba da zagayawa zuciyar shi fes. Sai da magariba ta kawo kai sannan ya fito. Wurin da ya fakin ya dawo yana kokarin buɗe mota ya ji an dafa kafadarsa. A firgice ya juya. Ganin Faisal Gwani ya sa shi washe hakura ya mika masa hannu suka tafa. Faisal Gwani kwana 2 ya abubuwa. Saddam ya faɗa hannunsa cikin na Faisal. Fuskokin su tafi da murmushi tare da jin daɗin ganin juna. Ka zaura sarkin kirki, ina nan fa. Kai dai baka yada zumunci ba. Wallahi abubuwa sai alhamdulillah. Ya wajen su malam. Duk kowa lafiya. Ina Jamila fa? Ita ma tana nan lafiya tana gida. Masha Allah. Sai aka yake ganin ka kai dama. Sai kuma yaushe kenan? Haba kada ka ce haka mana. Zaka ji ni insha Allah zan shigo da na samu lokaci. To shikenan Allah ya sa. Gaishe da amarya za ta ji insha Allah. Da haka suka ƙara shan hannu sannan suka yi sallama kowa ya kama gabansa. Ko da ya koma har yanzu gidan a kulle yake. Lokaci guda zuciyarsa ta ƙara dagulewa. Wannan wace irin wawiya ce? Wa ma ta sani a garin da za ta je wurinsa? Kadda ya gida ta koma. Duk shi kaɗai yake magana. Haka zalika ba shi da wanda zai taimaka masa da amsoshin tambayoyin face Jamila. Ganin wankin hula na neman kai shi dare yasa ya kira wani abokin aikinsa mai suna SS Tafsir. Yana tambayar ko yana gida? Suna gama wayar ta da mota a sukwane ya fita haraba gidan baki ɗaya. Karfe 11:30 na dare. Ciwo da take ji a yanzu ya ninninka wanda ta rika ji a ranar da ta zo gidan Malam Gwani. Zaune ta yi dirshan tsakiyar ɗakin Hajiya Mala.
inda ita kuma Hajiya ke kwance saman gado tana sharar bacci abinta. Wata irin azaba ce ta rinka ji tamkar ranta zai fita. Haka yasa ta fara wani irin nishi mai sauti wanda ya farkar da Hajiya Mala daga nauyin baccin da take yi. A gaggauce ta duro daga kan gadon ta kama ta. Lafiya? Ba dai naƙuda ba. Bata iya bata amsa ba sai hawaye suke kwarara a idanunta. Waɗanda ba na azabar ciwon da take ji bane, na tunanin ashe haka gogo ta yi naƙudar ta, amma har ta iya bijire ma umarnin su. Lalle haƙƙin su kadai ba zai bata ta ji daɗin rayuwa ba. Gashin ta biyo katin da take tunanin yana son ta fiye da su, ashe bai ma san daraja ko mutuncin ta ba. Miƙar da ita Hajiya ta yi, anan ta ga wani ruwa na zuba a jikinta, alamar tana gab da haihuwa. Da sauri ta zaunar da ita, ta warce hijabi ta fita, bari in kira malam, ta wuce cikin gaggawa zuwa fadin malam Gwani. A tare suka fito bayan ta sanar da shi halin da ji take ciki. Suka mika zuwa wani fad da ke gaba kaɗan da nan shi. Sunan Faisal malam ya fara kira, cikin sa idan shi biyu, ya fito da sauri ya iso gaban su. Malam lafiya? Ya aka yi ne? Kaga tashi fito da mota ku kai yarinyar can asibiti. Wace yarinya kenan? Yarinyar nan Jamila mana da ka taɓa kawo su nan ita da mijinta. Tashi maza da Allah. Jamila? Ina ta a ƙasan zuciyarsa. Mamakin abin da ya kawo ta gidansa yake yi. Hakan nan ya miƙe ya fito da motar, amma kan shi ya riga ya gama kullewa. Ina buƙatar ƙarin bayani. Hajiya na ganin ya juya, ita ma ta koma cike da sauri domin ta fito da ita. Sai dai tana saka kafarta a ɗakin jariri na fitowa, tare da tsallar wani irin kuka da ya sa ta ƙara sawa ciki a sukwane. Taimaka musu ta fara yi sannan ta fara ƙoƙarin gyara wurin. Tana cikin aikin malam ya shigo domin jin dalilin da ya hana ta fitowa. Ina zuwa na tarar ta sauka, an sami ƴar budurwa kaga. Sai mishi nuni da yarinyar da ke kudunduna a cikin zani. Masha Allah, malam ya faɗa lokacin da ya kai hannu ya ɗauki kyawar yarinyar mai asalin kama da kazoratan kai yayi kaki ya tobar. Kiran sallah ya mata a kunnuwanta, yayin da Hajiya ta cigaba da gyara wurin ta gama. Sannan ta shiga toilet ta taimaka miji ta gaggasa jikinta, ta kamo ta suka fito. Ruwa mai zafi ta dauko ta yi ma yarinya wanka ita ma, sannan ta dubi ji. Ba ni riga in saka mata saboda sanyi. Bata kula da abin da ta faɗa ba, domin ta daɗe da faɗawa duniyar tunanin kirki irin na jama'a gidan Malam Gwani, wanda suka mutunta ta suka karama ta ba tare da sun san ita din ko wace ce ba. Jamila, Hajiya ta kira ta. Firgi ta dago idanuwanta da suka ciko tab da kwalla. Na'am Hajiya. Ba ni riga in sanya wa yarinyar nan. Kama ta fara tana dudduba dan akwatin da ta zo da shi. Wallahi ba riga na sayi kayan ba, da yake Saddam yayi tafiya kuma a zatona har zai dawo kafin na haihu. Da gangan kika wannan saken Jamila. Haihuwa ai shirya mata ake yi. Ko dan wannan ne na farko a wurin ku shi yasa. Gashi kuma dare ya riga yayi balle a fita asiyo. Dole dai ai hakurin zuwa safiya. Bata ce komai ba ta yi kasa da kanta, hawaye ne ke kwarara a idanunta. Ta kasa yin kyakkyawan motsi. Yau ita ce ta haihu ake neman rigar da za a sanya ma diyar. Duk da irin isa da iko da kuɗi da ta tashi a ciki. Lalle wannan ba komai bane illa jarabawa ta Allah. Wanda yakan jarabu bayansa da kalolin kaddara mai kyau ko kuma kishiyarta. A haka suka kwana Hajiya Mala na ɗawainiya da su. Washe gari Malam Gwani ne ya ɗauki alhakin siyan duk wani abu da je da jaririyarta za su buƙata. Ko da Faisal ya shigo da safe ya tabbatar ma idanunsa Jamila ce. Fita yayi kira wayarsa da yana tambayarsa ina Jamila. Tana gida ni na fito office. Ka je dai ka duba amma bana tunanin tana gida kamar yadda ka faɗa. Me kake nufi? Kafi na sani ka zaure ya kashe waya yana tunanin abin da yake faruwa. Kiran Saddam ne ya shigo masa ya daga ya kara wayar a kunne. Ka tabbatar ko? A'a dakata. Ka ganta ne? Wato baka ma san ina ta shiga ba ko? Wani irin zama kuke yi ne haka? Lafiya lau fa ne tafiya na dawo ban same ta ba. Idan ka ganta ne ka sanar da ni dan Allah. Tana nan gidan malam yanzu haka tare da bebin da ta haifa jiya cikin dare. What? Haihuwa? Sosai kuwa. Inna lillahi yake nanatawa a ran shi. A ƙarshe ce ga nan zuwa da zarar na fito cin abinci rana insha Allah. Sai ka iso. A tare sai kashe wayar, Saddam ya koma cikin bankin, amma ya kasa zaune ya kasa tsaye. Tunanin irin musgunawa da zai waje da abin da ta haifa yake yi, domin ko ba zai taɓa yadda ta laƙa mishi ya tace tashi ce ba. To, ‘yan tsakar gida, yau an yi abin kai, ga labarin ku ya zo da wuri. A nan za mu kwana, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 11. Kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da haƙuri da ni, ku ci gaba da bibiyar tashar tsakar gida. Haka zalika, ku ci gaba da kare da kuka saba da min sharing a gurgurun ɗinku na WhatsApp da Facebook. Kar ku manta da like da comment. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.